in dai ka san kana fama da waɗannan matsaloli da za mu faɗa, ko ka san kana jin alamomi a jikinka na abubuwan da za mu faɗa, lallai kai wannan gagarumin haɗi domin ka samu sauƙi, ka samu waraka da yardar Allah. ɗan uwa, ina mai fama da dattin ciki, yawan cushewar ciki, yawan rashin cin abinci, yawan tashin zuciya, yawan yin magwas, hakanan za ka ji cikinka a cushe, hakanan za ka ji ba ka son cin abinci, kana fara cin abinci ka ji abincin ya ishe ka. To ɗan uwa, kai wannan haɗin da za mu faɗa zai wanke cikinka, zai wanke maka ciki, zai cire maka wannan tashin zuciya, ya cire maiko da dattin da ke cikinka da yardar Allah. Ku yi wa 'yan uwa sharing, ku yi liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku irin wannan magunguna masu kyau da sauƙin haɗawa. Na farko ɗan uwa, ka nemo tagargaje, garin tagargaje, ka nemo tsamiya, ka nemo lemon tsami, ka nemo ararraɗi, ka nemo bagaruwa. Wa'innan abubuwa jiƙa su aiki. Garin bagaruwa ɗan kaɗan za ka saka, haɗa su za ka yi, ka jiƙa su guri ɗaya su jiƙu sosai, ka rinƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya yarda, abin da ya shafi wankin cikinka za ka wanke maiƙo, zafi da yardar Allah. In ka ji daɗin wannan bidiyon, yau an uwa sharing domin al'umma su gani su amfana. Dan neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.